Tirgista autan zango ne uske yara ketin nan ne Sanusi Emser da kuɗi kuma ba ni da mota amma ita wai sai ta huta ba ta ruwa kaf sai dai fanta mota take so ma in bata ƙasa wai sai na kai ta gashi ni ba na so in barta abin da yake raina ne na furta in na rasa ta sai makabarta kyan littafi a makaranta ruwa kokin sha sa sha buta tambari na ƙasa ku ce mini tuta ni kuma kanta nake wahalta na sha wahala din na jigata ni ne tata ni ne karta wayar ta ni ne kati data ni ne kullum ake ta mita kullum baki na ummita amma so gare ni ta ki ta furta in na zo hira sai na jigata in ta aike sai ta ce in jira ta in sha rana kamar in bata in nayi magana sai ta ce na yi mita me ya kawo ni in sauri in furta tana sauri ne wai za ta koma in ta koma sai ta turo babanta ya ce da ni in nemi sibinta su ne daidai da ni ya shi sai mai mota in kwana iya to zan sha kota ko sa yan sanda su kai ni kanta shin wai me nayi miki ne ko ba ki san gani na shin wai me nayi miki ne ko ba ki san gani na mata ki zo nan ne zaki futa in kudi kike so to ga mota zaki sha lemu to ga fanta kin san ni ne je a jabota bangaren buga kudi can na karanta nike ba dan gwada sari hadan tata Najeriya ma so nake in saye ta da ita da Ingila da a hade ta ta kasai ma za a canza ta daga dorowa za a maida ta ki zo faka karki wauta komi zan maki babu karanta zan kashe 10 miliyan dan ki huta gare ki ni zan kore kazanta duk wani gunci zan saki manta uwar gida zan baki sarauta yar gata ni da ke na aminta shin wai me nayi miki ne ko ba ki san gani na shin wai me nayi miki ne ko ba ki san gani na shin wai me nayi miki ne ko ba ki san gani na shin wai me nayi miki ne ko ba ki san gani na Thank you.